to haka ake so mutum ya samu natsuwa idan mutum yana ibada. Yanzu kaga sati kaman 3 da ya wuce ban so ne magana ba sai wani dalili ya faru guda biyu yasa dole zan yi magana. An neme ni wani ya min magana cewa da Allah in mawana magana cewa akwai wai malamai da za a tattara, za a je Abuja, za a yi addu'a. To amma an ware wasu malamai an ce ban da su. To a ciki sai aka yi sa'a akwai wani almajiri ni kenan cewa mu ka a gayyace mu. Akwai malamai da aka ware kaman gurin guda ko 9 ne ko na manta, amma dai daga cikin waɗanda na sani wanda shi wannan babban mutum ne yake gaya min, akwai wani malam Murtala Asada a Sokoto an ce ka a gayyace shi. Akwai Sheikh Bello Yabo a Sokoto shi ma an ce ka a gayyace shi. Akwai wani malami a Kano Dr. Bashir na Al-Furqan an ce shi ma ka a gayyace shi. Akwai malamai dai haka, akwai Malam Ibrahim Makarma an ce ka a gayyace shi, a aika da takarda Central Bank a Central Mosque, ma'ana masallacin ƙasa, amma shi ka a gayyace shi. Aka aika da takarda, to takarda ai za ta haɗe har da shi, an san kuma aka aika da takarda to shi ba zai zo ba, ƙarshen ta wani ne zai zo, saboda irinsu ba a son su je gurin. A cikinsu akwai wani Malam Aliyu a Kaduna, shi ma an ce ka a gayyace shi ban da shi. Haka dai akwai malamai jefi-jefi da aka faɗa a wurare daban-daban. Akwai Malam Idris Abdulaziz na Bauchi, shi ma an ce ka a gayyace shi. To akwai iri-irinsu dai wanda aka ce waɗannan ka a gayyace su anti-government element ne, ma'ana wai su masu faɗa da gwamnati ne. To ciki har sai aka kawo almajiri ni banda ni. Da shi wannan babban mutumin sai ya kira ni yake gaya min cewa ya kamata in nemi wani in yi magana. Ya kamata a sa sunana domin za a bada kaza, za a bada kaza, za a bada kaza. Kawai mun yi magana ne da shi, wannan ya wuce. Ni ban so ne maganan nan ba, Allah ya sani. A satin nan sai magana ta fito. Akwai wani babban malami ya magana cewa za a yi Quranic Festival. Wannan bidiyon ya yaɗu, kowa ya sani. Za a gayyaci malamai, za a yi kaza, za a yi kaza. Jiya sai kuma ga maganar babana, wazirin Katsina Murabus, Professor Sani Abubakar Laga, duk kun san shi ne tunda nan gidan shi ne kowane lokaci. To yayi magana akai yana jan hankali cewa kada a yi wasa da Alƙur'ani. Kada a yi wasa da Alƙur'ani. To abinda shi Professor Sani Abubakar Laga, wazirin Katsina, Allah ya ƙara mishi lafiya, kamar yadda na ce ubana ne, maganar da yayi shi ya sanya ni ma na ce zan yi magana akai. Ba dan na so ba, amma saboda tunda har yayi magana, kaga magana ta fito kenan. Ga kuma wancan malami shi ma yayi magana ta fito. Abin takeici, akwai wani daga cikin sarakuna da ke danganta kanshi da sarauta ta addini, babban sarki ne a nan arewacin Najeriya, ba zan faɗi sunan shi ba. Shugaban ƙasa ya mishi maganan cewa, shi yayi maganan cewa ga abin da suke shirin a yi. Shugaban ƙasa ce to ya je ya sami ministan Abuja, yan Samoki. Ministan Abuja ɗin nan fa ba musulmi ba ne, ko ɗan Ikwere ne daga jihar Rivers. Aka same shi, ga yanda muka yi da shugaban ƙasa, ya ce na same ka, za a ba da stadium ta Abuja, za a tara malamai 60,000, za a yi karatun Alƙur'ani, za a yi Quranic Festival. Wannan magana da zan faɗa, gwamnan Kaduna bai san zan yi ta ba, amma shi ya san an yi ta gwamnan Kaduna. Ministan Abuja da ya ji wannan sai yana mamaki. Gwamnan Kaduna sai ya ce to me zai sa a ce Quranic Festival? Ina ma laifin a ce Quranic Conference? Gwamnan Kaduna fa, wanda su malaman suna kallon shi a me dan siyasa, bai da ilimin addini, su ne malamai, an ɗauki a baya kaman kyankyaso an yafa wata kan wata, an yi rawani ta bakin ƙala rawi, Allah ya ji kanshi ya ce kaman mala'ika Jibrilu. To an yi rawani, su suna kallon su ne malamai, amma gwamnan Kaduna ya gane bai kamata a kira Qur'ani da Quranic Festival ba. Ya ce ina laifin a ce Quranic Conference. Kuma ko a turanci iyaka gaskiya kenan. A Misira, Alƙahira, ana taro na littattafai, kaman kasuwar duniyar littattafai. Ba a kiran shi da suna wani abu, kaman in aka ce Maharajan,
shine festival wanda za a zo a hura balambalan, wannan ya zo da masquerade, wannan ya zo da baby, wannan taron iya shege ne, taron iskanci kawai. Shine maharjan, shine festival. Amma aka zo taron littattafai a Misra sai a ce ma'aradul kutub, bijiro da littattafai, ba maharjan ba. Domin ita kalmar maharjan din ma ta larabci an aro ta ne daga India, daga maharaja ne. Na waɗannan Indiyan da za ga sun yi wani jarrawani sun ɗan yi wani kunne ɗaya. Daga nan aka aro ta a larabci ake cewa maharjan. Taro ne wanda za a zo a sai da usur, a sai da ebbebi, a sai da wannan taron a danganta shi da Qur'ani. Yau ga gwamnan Kaduna wanda su malamai ke ganin a matsayin ɗan siyasa ya fi su kusa da Alƙur'ani, ya fahimci Alƙur'ani, ya ce bai kamata Alƙur'ani a ce Quranic festival ba, a ce Quranic conference. Minista Abuja sai yake faɗa, ya ce da ya ji wannan, da ya faɗa haka sai ya ce to in our village if we said festival is for yam now, sai aka fashe da dariya. Ma'ana shi minista Abuja ya ce a garinsu in aka ce festival, doya ake ma taron festival. In an yi noman doya ta yi kyau, sai a yi taron festival na doya. Amma ba Alƙur'ani ba. Ministan Abuja ya gane bai kamata a kira taron Alƙur'ani da festival ba. Ba musulmi ba. Gwamnan Kaduna, Sanata Obasani da yake ɗan siyasa, kuna kallon shi a ɗan siyasa, ya fi ku kusa da gaskiya, ya fi ku kusa da Allah, ya gane bai kamata a ce Quranic festival ba, a ce Quranic conference. Yan saboda Allah da shi wannan mai sarauta da su malaman, dan Allah in dai akwai kunya, ba su ji kunya ba? Ba su ji kunya ba? A ce malamai wai za a yi taron kasuwar duniyan Alƙur'ani? Ko taron gala na Alƙur'ani? Wallahi raina Alƙur'ani ne wannan. Wallahi azim raina Alƙur'ani ne. Kowane shehi ya goyi bayan wannan, wallahi ya raina Alƙur'ani, ya ci mutuncin Alƙur'ani, kuma wallahi Allah ba zai kyale ba. Amma su je su yi taron su gani. Mu da ma ba ma neman komai, Allah ya sani. A gurin su dai wallahi ba mu neman komai. Abinda duk Allah zai wa bawa na rufin asiri, mun gode ni'imar da Allah ya mana. Ni ko sun gaice dama wallahi, ko ku malama da wallahi ba da zan ce ji. Balle ni in je Allah ya sauke in je irin wannan tara. Ni dai in je ina cara cikin mutane, ina guda kaman wata zabiya, Allah ya sauke. Dama ba layin mu bane. To amma ya kamata su san in dai Alƙur'ani ne, Shehu Ibrahim sai dai ya bi husari a wurin karanta Alƙur'ani. Bai taba taron kasuwar duniya na baje kolin siyasa da suna Alƙur'ani ba. Shehu Ibrahim yana cewa husari na karanta Alƙur'ani kamar yadda Allah ya saukar da shi. Yace kamar yadda Jibril ya saukar da shi. Ce na karanta Alƙur'ani kai ka ce malaika Jibril ne. Amma yau a ce innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi, waɗanda suke ɓoye abinda Allah ya saukar na littafi, wani littafi? Alƙur'ani. Wa yashtaruna bihi samanan qalila, suna sai da shi yan kuɗi kankani. Yan kuɗi kankani, domin kuɗin da aka ce za a ba malaman a taron farko an ba da wasu ko 50,000 ne ko 100,000 ne ko wani abu ne. Kuɗin makarantar da nake bayar rana ma nawa ne na break. A jiya za a gaice ka taro ka je Abuja, ƙarshen ta wasu duk za su kwana a ringa ana haɗa mutane 5-6 ne a ɗaki, suna kwana can gurin lugga za a kai su. To Allah ya ce waɗannan ula'ika ma ya akuluna fi budunihim illan nar. Allah ya ce waɗannan ba abin da suke ci ma cikin su face wuta. Kuma wallahi inji Allah ya ce wala yukallimuhumullahu yawmal qiyama, ran tashi alqiyama Allah ba zai magana da su ba, wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. To wallahi malamai su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su yi abin da ya kamata, su gaya ma shugabanni gaskiya. Inda shugabanni suka yi daidai a ce sun yi daidai, a ƙarfafa musu gwiwa. Inda suka yi kuskure a ce kun yi kuskure, a gyara su bi daidai. Amma ba malamai zama 'yan kaman 'yan siyasa, a tara su, first lady na sama kana ƙasa ka tankwashe kafa, kana ɗauke da Alƙur'ani, kai kana ƙasa, amma tana sama da takalmi high heel, ta ci jan baki. Haka ne, wasu 'yan siyasan suna so a gaya musu gaskiya, amma ba a gaya musu ba. Allah malamai su ji tsoron Allah.
wannan taro da za a yi da aka kira shi da Quranic Festival, wannan kiran kalmar kawai wallahi tsokana Allah ne, neman fada da Allah ne, kuma Allah zai fada da ku wallahi. Haka nan su ƴan siyasan da za su goyi bayan wannan din wallahi su san Allah zai fadan da su wallahi. Allah ya sauƙaƙe mana. An gane Hausan? Yawa, taron campaign ne za a yi, ba taron addini ba, ƙarya ne, ba taron wani Quranic Festival bane. A'a, kai daga jin festival ka san ba abin da ya hada shi da addini. Yawa, za a yi taron iya shege ne shikenan. Mu kuma a dariƙa ne muna da kyakkyawan misali akan Shehu Ɗaya Bauchi, muna da kyakkyawan misali akan Ma Nasir Kabara, muna da kyakkyawan misali akan Malam Isa Karabiu. Muna da kyakkyawan misali da suka samu arzikin, suka samu dukiyan, aikin alheri suka yi. In a izala ne muna da kyakkyawan misali akan su marigaya Malam Abubakar Gumi. Bai da lafiya, Babangida yayi a dauke shi a jirgin shugaban kasa yaki, sai da aka hada baki da sarkin musulmi da Suki da Abiola, sannan aka iya daukar shi a jirgi aka yi shi asibiti waje. In yaje wurin Babangida na nan da ran shi da kanshi yake faɗa, daga cikin abin da ke dagula mai lissafi a kawo mai takarda ce gobe Malam Abubakar Gumi yana da cikin wanda zaka gani, to zai kwana da taraddudin me Malam Abubakar Gumi zai zo mai da shi. Inda kuɗi zai roƙe shi da kwana da taraddudi, ha kuɗi za a je mai da zo a dauka a bashi. To shi ba wannan bane, zai zo ne magana wuri kaza an ce an yi kaza ba haka ya kamata ba, wuri kaza an ce an yi kaza ba haka ya kamata ba. Akwai abin da ya faru wallahi alazim, ina mota da ni da Professor Ibrahim Suleiman yana nan a raye, yana Misra, ya je check up, Allah ya kara mai lafiya, Allah ya dawo da shi lafiya, da Janar Babangida shugaban kasa, ni ke driving, Janar Babangida na gaba, Malam Ibrahim Suleiman na baya. Wallahi alazim sai ake magana akan abin da ya faru na zangon Katab, sai yake cewa Malam shi Janar Babangida yace Malam Abubakar Gumi ya same shi, yace mutanen da aka yanke ma hukuncin kisa sun yawa, ya kamata gwamnati ta overruling wannan hukuncin a saki mutane. Amma gaba wanda ya sani cewa ake Babangida ya sake su, amma shi abinda Malam Abubakar Gumi yasa ya haka saboda gwamma a saki waɗannan, duk waɗanda za a kama mafi yawanci a cikin mutum 100 kila mutum 3 ne masu laifi, saura kawai marasa galihu ne aka tattara. To kaga shi Janar Babangida na jin shawara, shi kuma Malam Abubakar Gumi na faɗa mishi gaskiya. To haka ya kamata malamai su zama, amma ba malaman da za a zamanto kawai yan tayi zaki kawai shikenan su zama yan kama ba. Allah ya sauƙaƙe mana haka. Shi ya sanya mu dama Allah ya sani, ni duk da dama ban yi karatu ba, ba na sa kaina cikin lissafin malamai. Yana cikin almajirai kuma dan kasuwa. Ya kasuwanci na gurgurdan iko, kuma alhamdulillah mun gode ma Allah da albarkar da Allah ya sa mana. Allah ya sa mu dace.